Abokanaina, gaisuwa ta musamman kamar yacce kuka sani, ni sunana Muzzal. Kamar yacce kuka sani, a duk lokacin da na kai wa Dizion ziyara takan haɗo ni da tsaraba ta musamman ga 'yan gida, wato ku kenan. A wannan rana, tsarabar da Dizion ta bada a kawo maku shine saƙo ne na musamman zuwa gare ku. Dizion ta kasance tana cewa ni in faɗa maku cewa ka je ki je ku je ku yi rayuwarku, ku ci gashin kanku, ka je ka yi gaban kanka, kada ka je ka bari wani ya ci gashin kan rayuwarka, kada ka bari ka tafi da rayuwarka gabaki ɗaya a bisa kan umarnin wani. In dai har ka kasance 100% tabbas ka san cewa rayuwarka ka ɗora ta ne a bisa kan siraɗin daidai, wato hanya mai ɓullewa.